Masu kallon mu a Startup Neja, barkanmu da sake saduwa a cikin sabuwar tattaunawarmu. A yau muna tare da babban bako na musamman, wanda muryarsa ta zama abokiyar hira ga miliyoyin mutane a YouTube. Sannan wanda ya fi kowa kawo sahihan labarai daga Kannywood. Ubangidan marubuta, makaranta littattafan Hausa Nobel. Sannan shahararren mawaƙi ne da ya shura a lokacin da babu kowa sai shi. Sannan an san shi a matsayin limamin tashar tsakar gida. Mune maka barka da zuwa. Barka dai. A bisa al'ada, muna so ka gabatarwa da masu kallo kanka. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Gabatarwa da kikakin kambaman da yawa. Ai ka kai. Wasu kin faɗa wasu kuma ba haka bane, sai dai kawai mai Allah godiya. Alhamdulillah. Kamar yadda kika gabatar, sunana Umar Zubair Muhammad, da aka fi sani da Umar Mai Sanyi. An haife ni a garin Ɗanbata, na rayu a Badawa. Na yi karatu na a Badawa, na yi sakandare a Tarauni. Na je Sa'adat Rimi, daga nan kuma na shiga harkar waƙe-waƙe, wanda daga waƙe-waƙe kuma ya kai ni zuwa YouTube insha Allah. Za mu fara da fannin da ka fi shahara. Za ka iya tuna lokacin da ka fara waƙoƙi? Fannin da na fara waƙoƙi fanni biyu ne. Da lokacin da tunanin waƙan ya fara zuwa kaina, cewa ma zan iya yin waƙa in gwada, da kuma lokacin da na fara waƙan ma har aka san na yi. So na sami inspiration ɗin waƙa ne, zan iya cewa daga ƙanwata. Tunda na fara waƙa zan iya cewa sama da shekara 25 ma zan ce I think. Da ka fara? Da na fara, saboda tun lokacin muna 'yan yara muna zuwa Islamiyya. Irin waƙa nan da ake ta maulidi. Yau ina yawan jin waƙoƙin Kannywood tun lokacin sa Ahmad S. Nusuwa ne tun wannan lokacin su shekarun da yawa dai gaskiya. So ina jin wannan waƙoƙin, sai ya zama na cewa kuma ina da irin saurin kramin din waƙa. So in na ji waƙa zan zo in dinga rerawa da something Ta haddace take. sai kanwata mai suna Hasiya take cewa yaya kai wannan waƙoƙin da aka mai da su na Islamiyya mana, irin waƙoƙin kasidin nan da ake na Islamiyya. To wannan lokacin shine lokacin farko da na fara kallon ma wani abu waka da sunan me zan iya yi da sunan waka. Ka canja ta daga wannan ta koma To a lokacin sai na fara, na ji waka sai in canja ta zuwa kasida, sai in kai Islamiyya. A lokacin da na fara kai kasidan Islamiyya, in ina waka lekowa ake a ga wace mace ce, wace sabuwar budurwa ce aka kai. Saboda yanayi. Ga yaranta ga kuma sirantar murya, in na fike murya ina yin waka. Wallahi sai an dinga lekowa daga wasu ajujuwan ana ganin wace yarinya ce wannan. Sai a ga namiji. Sai a gani ne. To a lokacin shine lokacin da na fara mu'amala da waka. Me mu'amala da waka ba wai kawai in ji in rera ba. A'a, in yi mata wani abu duk da ba nawa bane. Ka canja ta daga bangare. Zai zama cewa daga kamar misalin wanne zan iya tunawa, kamar wata waka Ahmad S. Mahmud na gudu ko? Adama Sannan. Alwidi something like na mai ita maulidi. Kin gane irin wannan canjawan ne kama da wannan. A disam iri ɗaya kawai ta. Adabadin so mata. Yau kin gane ma. Na mai da shi maulidi. Irin su ƴan mata daman zan karanta musu ne in ba su hau kan mambari su yi. Yau bike murnar maulidin ɗan gata something like. To wannan shine farkon lokacin da na fara interaction da waka. Daga nan kuma tafiya sai na fara kirkirar nawa kasidin wanda ba na yan fim bane nake. Ya zama naka na kanka kake. Har sai da na zama ma bangaren kasida kawai nake ji da shi a Islamiyya. Tunda ni ba babban malami bane, ɗalibi ne a cikin ɗalibai. Master so. Kuma ni Allah ya bawa basiran yin waka. So in an zo ko maulidi za a yi, ni za a ba dama in koya wa yara kasidan da za su yi akan mamaki. Masha. Daga nan kuma tafiya da ta yi tafiya sai aka zo kuma aka fara kokarin gwada na su iyayen gidan namu da muka suna yi. Na fim kenan. Yau na fim din kenan. To shi ma kuma ina ta yi dai a gida ban san me yake faruwa ba. Ta ina zan shigar da wakan ma ina yi. Ka je studio ma ban san ina zan je buga. Haka dai tafiya har ta kawo lokacin da ido ya bude mun gane mun je Zurat mun ba da 3,000 ba za a buga mana. Ba zan manta ba, studio vocal Balle vocal shine fara buga min kidan da na fara yi a studio. Ka fara yin waka. In kika ce in yi miki waƙan ma na. Ka manta yadda kike. Amma ina tuna cewa ranar da na fara zuwa studio na ba Bello vocal ya min kiɗa. Daga nan muka zo muka fara da wani Ayuba dan haka dai a hankali. Har Allah ya kawo mana. Kai waƙar da aka karba a fim. Wace waƙa kenan? Umar Faruk a Dangare, wanda ya take Babai International Abba Abubakar Babai suka karba suka saka, dan ba ma karba suka yi ba. Lokacin da na zo haɗa na aka yi da su a zuwan cewa ga wani yana da basirar waka yana son shiga harkan ku,
da shi da an Abba sa AKA shi da abokinsa. eh To sai a lokacin suna kan aikin Umar Faruk sai suka ce to ai ga wani fim mai sunanka da ka haka gwada kai yin waka waka kai. Sai na ga ai wannan kamar faduwa ta zo daidai da zama kawai. sunana ne kuma kuma ina jin kana daɗi da son ka yi waka. waƙar So bari in gwada kawai sai na yi Umar Faruk a dangare. So sorry muryan yanzu ba ta waka ba ce. Sai ka ɗan rira ko yaya dai ko ba da daɗin ko ba daɗin dai akwai Umar Faruk a dangare zan yi rawa duka tambari. Kani ko? Na manta wallahi. haka waƙan yake Kai zan yi wasu kaso 100 kai ɗaya tamkar da aya. So da nazo sai nazo da wani salo wanda ba shi aka saba yi ba a lokacin. salon ka Wannan ya salon ta shi ne bamban ja da hankalin ragowar Adam ya zama. Saboda yanda nake ji a location din ma da aka je kamar ba a so a gabatar mai da waka saboda ai sabon mawaki ne ba a taɓa jin ba a san kuma a yawa gabatar lokacin da kuma Nura M Ido yana wannan tashan kin gane da Nura M yana Ido da su Umar M lokacinsa Shir, su kawai ake son a ga wakan sa a fim. Sai manya irin su Asananik su Mahmud na Gudu duk su ne suke yin a lokacin. Ga wani yaro ya zo da wata sabuwar waka da ba a san da ita san shi ba sai ake jin kunya gabatarwa da Adam ya zama. saboda sai- kar ya ce waƙan ba ta yi Wani ba na location din ba ta ma na gaya wani abokin mu Ali yana koyar da rawa yanzu zaki gansa. okay na san a Sai playing din waka. Dama yana da kayan kiɗan sa ake yin wannan daman DJ ne irin sai playing waka. Yana playing wakan kawai Adam ya zama sai ya ji waka. Sai ya ji ga wata waka ta soyayya but amma mace ce kawai take yin waka. okay ya Zaki ga ɗauka waka zaki ji kawai kamar tana mace ta yin ce. baituka ne kamar shi hankalinsa baya kan wakan sai daga ƙarshe baitin ƙarshe ne ma ya saka baki. Kin gane ai inda zaki ji wakan zaki ji ai mace ce take ta wakan da ai baiti ƙarshe na sai na ai mace amshi. yayi Umar Faruk a dangare wannan amshin da muka yi ta zo ta fara jan hankalinsa dai irin kamar hankalinsa tun baya kansa. kulawa har ya Sai da ta yi koma wajen baiti uku na hudun shine shi sai ya sa baki sai abin ya ga ya zo masa da wata sabon ko ya ce wannan waka ta wannan fim din ne aka ce a kawo ta fito da kayan aiki kawai ku zo to wannan shine dalilin da ya saka ne wakan da aka fara sani kuma wakan Allah ya sa ta karbu ta ya zama da cikin cewa a wannan lokacin ne ko na ce muku ni ne Umar bai sanyi ba ku sani ba na ce ni ne waka Umar Faruk Faruk. Adam Gari za a gane ka to daga nan ne fa sai ayyuka suka fara samuwa ɗaya biyu masha wasu masu fim din suna bamu wasu ma kuma mu muke da kanmu mu kai musu dan a gaskiya lokacin mu an sha wahala harkan waka duk wani mawaƙin da ya haɗa sunansa a lokacin mu lokacin da sai ne da yunkurin yin waka ka jinjina masa saboda irin irin su gurmayar da Umar M ake Sharif fama din su Ra'ayin Nura M Inuwa Inuwa su da Masan na gudu Yau. Abubakar Sani. banda wa'incan wa'inda su sun zo lokacin babu yawa ai a lokacin mu da akwai mawakan da yawa sannan kuma hanyar shigar da wakan ba ta da yawa hanyoyi biyu ne fa a sa wakan kafin ko gidan rediyo su dinga saka waka Shi ne kawai a ba lokacin. TikTok ba social media din da zaka saka Duka wanda za ka yi posting don ko ko Facebook ma waƙan hoto kawai zaka saka da ya hoto ne kawai. yawa hoto ne kawai da rubutu In ka yi typing. daga baya ne aka fara saka bidiyo da wasu makamancin abubuwa A lokacin waye ke birge ka a mawaƙan Hausa kafin ka fara waƙa? to ainihi a lokacin da na fara waka ce kawai take burge ni Ba wani da ba yake zan birge. abin da yasa ni ce miki waka ce take burge ni ban dauki Allah rantsuwa ɗaya na ce wannan Shi shine ne kadai wannan ba kawai dai in kai waka ta yi daɗi to kawai sai ka. na ji a lokacin da kai waka sai na ji kamar duk duniya kafin kowa musamman in waka ta fanni A lokacin da mutum ya yi waƙa. yauwa san da kai waka a lokacin ko sabon mawaki ne In dai waƙan ya yi in dai waka daɗi. ka ta burge ni sai dai in ji na haddace ta su It na su is, mawaka da yawa. na su mawaka da yawa gaskiya Ba za ka zan iya shiga guda adadin ɗaya ga ba. waɗanda kake so ba. ko Kowa. wannan shine na fi so amma In dai waƙan shi ta yi sai daɗi dai kawai. muke misali da waɗanda zan ce su ne na dinga haddatan waƙoƙinsu a lokacin da har ya saka min inspiration din waƙan Suwa. su ne irin su Yakubu Muhammad irin su Abubakar Sani su Nazifa Asnanik to A lokacin. waɗannan su ne idan duk ragowar waɗanda Suka na yi. faɗa lokacin kusan in ma ban riga su fara yin waƙa ba Za ku iya zama za ɗaya. mu iya zama ɗaya amma kuma su suka fi fara samun shahara kin gane irin wannan abin ka daɗe kana ta nema Kana ta nema sai daga kuma baya san Allah yau ya sai ka ga abu ya zo ya abin nan. Daga cikin waƙoƙin da ka rera bayan Faruk Umar Faruk wace waƙa ce wadda ta bayyana ka a matsayin Umar mai sanyi? Okay to gaskiya waƙoƙin suna da ɗan yawa amma wacce zan ce yanzu zan fi alfahari da ita sai dai ranar aure na. Ita ce wadda ta bayyana Umar mai sanyi a Ita ce matsayinsa. ta abin nan saboda ita ce kuma kusan ƙarshe-ƙarshe take ma zan ce. Tunda na jima a cikin harkan aka yi ta. Daga baya aka yi Yawa wannan daga baya aka yi ta ya amma an yi wasu a baya kafin ita ma amma ita ce tafi ka samun wai da ya zama kowa ya san wannan shine Umar mai sanyi da ya wa'yancan waƙoƙin a baya. Exactly. Ya waƙan take? Ranar aure na. Mm,
ita ma dai kamar wancan ce dai kamar dai na burge baitin macen. Rike. Na cika burina tunda na ranar aurena. Inna ganna ɗakina biyayya zan yi ga aurena. Shi kima kin iya? Na daɗe ina ji waƙoƙin, waƙa ce mai daɗi irin mai sanyaya zuciya da sa nutsuwa in mutum yana jin ta. Kin ga abin da yasa na ce miki mu lokacin mu ka jinjina wa wanda ya waka a lokacin. Saboda ba kamar yanzu bane da zaka yi waka kara zubi. Kawai randomly Yanzu duk kamar wannan abin. waka har kalmomin da zan faɗa a wakan sai da aka gaya mu. Zaka ga kamar sauki ne, ai an rage ma An aiki riga an gaya an ma ce ne kaza ce ne kaza, amma ba sauki bane saboda kana kan wani layi da ba a son ka goce. Ko da wasa an ka Kusan sauka fim za ɗin a. Adam Barami shine ya kira ni ya ce Umar waka zaka min ta fim, sunan fim din Ranar Aure na. Amma abin da nake so a wakan ka nuna miji da mata, saurayi da budurwa kai suna burin su ga ranar ranar su dinga wa juna alƙawarrukan ya za su nuna wa juna soyayya in sun yi aure. To kaga baka da damar da zaka sako wata kalma da bata da alaka da wannan abin da ya gaya maka. kawai farin cikin in mun yi aure zan ma kaza zan ma ke ma zan miki ita ma kaza. tana wani. To idan ya zama cewa kana da wani wuri da aka takaita maka a iya nan zaka yi zagayenka, ya fi wahala akan a baka dama Kawai kai ta sinkin zai zo. yau ga wani abin ma ba shi da alaka relevant, kawai ka ɗauko shi ka saka dan dai ka samu kafiya. To amma duk wanda aka ce yayi waka fim a wancan lokacin, fim din yana da storyline. Da haka iya storin zaka Yawwa karanta. ya ce maka labarin ka kai ya fita daga gaba kaza. To a Dole cikin sai na- ka. amma an yi yanzu yana gwagwarmaya kawai mawaƙan, ba wai kushe mawaƙan yanzu ne ba, suna kokari duk wanda ya amfani da basirarsa ya ci a jinjina masa, amma ba su sha gwagwarmayar da su nuna inuwa suka sha ba, dan ba zan ce ni ba, dan waƙoƙin da ne fim ba su fi guda wanda aka saka a fim ma dai ba su fi guda 10 ko 10 wani abu, amma su nuna da suka yi waƙoƙin fina-finai sama da 100 nawa. Dan yanzu aka ce Nura M Inuwa ya waka fim ya kai 500 ba abin mamaki ba ne. Saboda Kuma lokacin. kaso 500 din nan, a kaso 100 na wannan 500 din 80 an bashi idea me zai ci. An kafa shi akan wani bigire, an ce lalle kaza. Kar ya sauka daga kan wani. Yawwa. Dole an sha wahala a An shawarta lokacin. musu. Kuma shi ma wahalan da ya sha bata kai wahalar da su Sadi suka sha ba, wanda su kuma ake cewa sai kayi muryar ka tayi kama da tawani. Yau in aka ce Sani Danja ne zai hau, muryar da Sadi zai yi waka da ita ba ita yi sanda Alinu zai hau waka ba. Kowa kalan muryar shi kalan Yawwa, waka. saboda a lokacin an boye wani abu, ba a san yan kallo su gane jarumi ba shi yake waka ba. Ok, sai daga baya yanzu da aka samu ci gaba aka dan Kuma gaggara. a wancan lokacin dole suke yi, ko yau kuma Muhammad ne zai yi waka. Irin yanda yake lankwasa muryarsa in zai yi wa Sani Danja ba haka yake in zai yi wa Alinu ba. Amma me kake ganin ya janyo an sauka daga wancan layin yanzu? Kin ga shi wancan kamar bangaren na Sadi da ake sa su yi waka da muryar jarumi. Kalam jarumin. Yawa su wannan za mu ce ci gaba ne yanzu. Saboda a lokacin da ai ba a gane yadda abin yake ba. Ok, Ba a a nuna wancan behind the scene, lokacin. ba a nuna behind the scene, kawai mu muna kallon in Alinuhu ya mari Abida Muhammad gani muke da gaskiya ya mare ta. Marin Sai ta jin gaske ne sosai. saboda yadda action din ya Saboda yadda ake action din kuma ba mu san meye a bayan kyamara ba. Mm, Amma da ci gaba ya zo irin su mu shakata da Ibrahim Dauri yake nuna me yake faruwa a bayan sin, eh, sai muke gane ma, sai ya fara hira ma da mawaka, sai muka gane ai wannan ba- mawaƙin Adam ba Ba- Adam ba lokacin bai zo ba Alinuhu bane yake wannan waka. ba Sani Danja ne ya Ba san wannan Danja bane, akwai wani wai shi Sadi da Sharife, akwai wani Mudassir Kasim, duk su suke yin wa'annan muryoyin, su kuma sai su zo sa, sai muka fara wayewa da wani. To tafiya kuma su wa'annan da aka daina bada storyline, sai ya zama fim ne yanzu baya karban waka. Ok, fim din ne saboda Yauwa kasuwar CD ta kare, an daina fim part 1 part 2, an koma series a YouTube. Kin ga duk wakar da za a yi ta fim ma sai dai a yi ta kawai da sunan title din fim din. eh, Ba a yi amma waƙar soyayya ba, six da baya storyline ba. ɗaukan fim din. Sai dai in background music ne da za a saka irin wanda yake ya da dinga tashi a cikin tafiya fim, a cikin shine zaki ji ya faɗi abin da yake faruwa a cikin fim. Amma kaso 100 na mawaƙan yanzu 80 ba waƙa fim suke ba. waƙar me. Duk suna yin waƙoƙi ne na soyayya kawai, ko waƙa na ra'ayi, ko waƙa na abubuwan da suke faruwa a rayuwa. Kin ga ba yanda za a yi kuma mawaƙi yana zaman kansa ka zo ka ce masa ga abin da nake son ka tsara a cikin Murya ka ya zama ta yi daidai da kaza ko waƙan ka ya haura ka sun sauka a kansu. Kawai ka yi waƙan ka ne ka je ka saka a social media platform ɗinka, in ya tafi shikenan. in bai tafi ba ma Bai dai tafi shi. ba kuma ka ƙara yin wata. Kafin a san ka a matsayin Umar mai sanyi, mai limamin tashar tsakar gida, an san ka a rera waƙoƙin soyayya masu ratsa zuciya. Yanzu ka sauka daga wannan layi me yasa? So, komai dalili yake yi. Me Kin dalili? san duk harkar nan da muke yi fafutuka ce, nema ne. Neman hanyar da kuma baka san a ina Allah ya aje maka arzikin ka ba. So na fara waka
dan fashion kawai tana burge ni ina jin daɗin ta na fara. Ba dan ka samu kuɗi da sai ita naga ba. ana samun kuɗi a ciki sai na sa ran zan samu. Amma Allah da ikonsa, Allah shi yake yin lamarinsa yanda ya ga. Yanda ya Ba so zan a kama duk sunan sanda. akwai mawaƙan da sun samu ɗaukaka babu kuɗi a hannunsu. Akwai waɗanda kuma sun samu kuɗin ba Babu wanda ya san su. To na zauna na yi nazari na fahimci wannan abin. Idan baka yi taka-tsantsan ba a lokacin da haskaka take buɗawa ba ƙoƙarin ka nuna da ka kuɗi. yawwa, to za ka iya faɗawa wancan layin na samun ɗaukaka babu kuɗi. Me ya saka? Na fara waƙan an fara sani na. Amma wallahi a lokacin da nake waƙan nan ba to na asiri bane tunda yanzu an wuce gurin. Wallahi 50,000 sha'awa take ba wai sha'awa ba. Burge ka mai take. girma a gurina. Kai zan iya ce miki ma har nayi waƙan na gama ban taɓa karɓar 50,000. Har ka gama yayin Har waƙar na gama yayin soyayya. waƙan soyayya na gama ba wanda ya taɓa bani waƙa. Je kai mun waƙan nan ga 50,000 ko ta biki. Ta biki ce ma kawai ake iya ban 30, 20 da wani abu. To kuma ina da burika da yawa. Ina da iyaye da ƴan uwa da nake ganin cewa za ka sun layi da ni. taimake To zan ta yin wannan waƙan ne na sha zuwa guri ke kallon na a ce dama wannan shine mai sanyi. Saboda ai yanda ake jin sunan ya sai kamata a ake ce ganin ka kamar fi yau haka. ko zan fi haka. Sai na ga hanyar ba mai bullewa bane amma ban sauka ba saboda ba za ka saki abin da yake hannun Kuma baka samu baka wani samu abu. wani ba. Sai wannan harkar na YouTube sai ya zo. Allah ya saka wa mai gida na Usman Adam da albarka. Producer Usman Adam Halidu. Mun je office ɗinsa a lokacin wani uzuri ne ya kai mu. Sai yake gaya min cewa babban mutum ne yana da gida da mota kin gane a irin wannan abu. Yake faɗa cewa irin fim yana ɗan bada matsaloli ana ɗan complain akan Yana ba da da. sai yake magana cewa ai shi yanzu ko da YouTube zai iya cefanen gidansa. Lokacin ne kuma sai nake ganin cewa cefanen gidansa fa kuɗi ne masu girma ni a guri. At least na san cewa na san a wata cefanen gidansa zai iya cin 1,000. To kuma gashi ya gaya ma a YouTube yana samun. YouTube yana samun irin haka. Sai ka Da ce. na tashi ba iya YouTube na duba. Kalman da na yi ta fara canja min rayuwa a lokacin shi ne how to make money online. Me za ka samu? Wannan kalmar na yi sacin wannan social Google media a kenan. Google yauwa. Da na yi Googling how to make money online na ga abubuwa da dama Sai aka nuna da aka maka. samu su freelancing su affiliate marketing su wannan blogging. Duk ga ga su su nan. nan da yawa. Kafin ma in fara YouTube din ma saboda ai bincike ne in je kar ka ga abin da mutum yake ce lalle Ka shi ce ne. za ka yi amma Sai na bari fara ka yi blogging din ma bincike. da irin labaran typing din su nake haka in saka su a WordPress ko makamancin wannan. To daga nan kuma sai na ga ai ba zan tsaya guri ɗaya ba sai na dan fara tunda ai ina waka kuma wakan ma ana sata a YouTube sai na bude YouTube channel din. Kamar yadda Kawai gida na ya faɗa cewa yana samun kuɗi da YouTube. Kawai Nace kai shi ma ma ba sai zan kai. bari ba sai na bude. Ina wancan blogging din Kuma kana na bude wancan. YouTube. Sai nake dan saka waƙoƙi na a ciki sama sama. Waƙoƙin nawa ba su fi guda 20 da wani abu ba. Wa'inda ka saka. Wa'inda na saka. To da na saka suka ƙari na rasa me zan saka. Na koma na fara musu lyrics ina rubuta musu suna lokacin ma ba mu da wannan application. Wanda Ba za zan ka manta ba yi. wani Viva video da shi ma na fara yi rubutun yana fita da shi. Baya fita. Yau sai in saka lyrics din waƙar irin waƙan tana tafiya sunan yana Ga su a rubutu yana fita. yana fita to na fara yin wannan shi ma na ga ai Ba zai. na karar da su shikenan. To wannan shine ba na ga shi kuma YouTube yana buƙatar ka saka masa Sabon content akai regular content. Duk da a lokacin ma fa ba ku sisi da nake samu. Duka a lokacin ba a fara Kawai biyan dai ka. me Kana ya hankali na buƙatar- fi mai da hankali kan YouTube din yanda naga mutane kuma suna karba. Lokacin da kai postin sai kowa ya yi accept. Wancan na social media shi ma ana karba amma kuma Ba na kamar YouTube din sai na wancan. fi ganin sa wani abu da nake ganin sa very live tunda zan saka video ne murya ta ce mutane suna abin nan kawai sai na fara labaran Kannywood kamar wasa na dauki wani hoton Adam E Zango ko yanzu in ka je tsakar gida zaka gansa nake bada labarin zai yi film da tsohuwar matarsa ban san title din da na saka wa labarin ba dai nake bada labari akan Adam E Zango zai yi film da tsohuwar matarsa wannan cikin nas din nan Maryam take ko? Maryam Biola bayan an ya sake ta ya dawo ya wani film da ita Ramakon Gayya to a location din Ramakon Gayyan kawai na dauki hotuna sai kawai sai na hada su slide show sai nake rubuta lokacin ma ban sa magana ta da sunan labarai ba kawai na yi rubutun ne kawai kamar yadda nake saka wancan lyrics sai kai shi ma sai ka sai nake rubutawa a karo na farko Adam E Zango zai yi film da tsohuwar matarsa da ya saka a lokaci kaza sai kuma wani tunani ya zo ya ce to wannan abin da na rubuta tun da ba magana kawai slide show ne da background music sai rubutun da nake ba kowa ne zai zauna ya karanta rubutun nan ba amma bari ka yi voice to daga nan sai na fara sai in dauko hotunan sai in dan yi labari sai in karanta labarin gashi zan rubuta labarin ga su a rubuce amma kuma kana karanta to wannan yana da alaka da wannan rubutun lyrics da na fara wanda shine abin da ya fara sani na fara harkar YouTube din kenan to a lokaci saboda shi wannan lyrics din da nake yi
shi ya bani inspiration din cewa shi yasa har yanzu da nake labarin duk da yanzu na rage yi sosai gaskiya amma har yanzu in dai zan yi labari ba na jin daɗi in ban rubuta labarin yana wucewa ina ba. To a lokacin wa kake kwaikwaya? Shi a harkan YouTube din kenan. A lokacin a YouTube. Gaskiya ba ni da wanda nake kwaikwaya. Kawai da ubangidancin ya baka shawara. Yau da ya ce yana sa shi ma lokacin da yake yi ai fina-finai yake sakawa sai waƙoƙi. Sai waƙoƙin sa a dogon jiya su waye su kawai yake saka sai fina-finansa sai kuma wasu fina-finan ma ya siya ya dora. Kuma da na shigo duk wasu wanda na ganin cewa suna samun kuɗi a YouTube din duka ba wanda yake yin abin da nake yi. Ni ba ni da fina-finan da zan saka waƙoƙi na ƙarar da su to wannan abin da nake baki labari cewa na fara rubutun lyrics yau to shine ya kai ni ga har na fara labaran Kannywood ba wanda na gani yana labaran Kannywood kafin na fara a lokacin kai yau sai na fara sai da na fara ne ma sai wasu suka fara abin nan wanda ana yin labaran Kannywood ba wai ba a yi ba su mujallar film duk can muke samu labaran su in ka samu sai ka zo kai posting wasu rariya su wane ne duk abin da ya faru za mu je mu kwafo tunda su na rubutu suke a Facebook in suka yi rubutu a Facebook mu kuma za mu je mu kwafo wannan rubutun sai mu karanta wa wanda ba za su je su yi wancan karatu ba zai zo ne abin da ake faɗa cewa sauƙaƙa wa mutane al'amari ya zama na kawai ji za ka yi ba tare da ka karanta ko ka kalla ba kawai zama na ji za ka yi tunda akwai wanda zai iya karatun an bashi da lokacin da zai zauna ya bi wannan dogon passage wani zai sa earpiece ɗinsa kawai yana aikin yana aiki yana jin me yake to ga labaran nan birjik a Facebook da kuma sauran website da ake bada labaran yan Kannywood amma babu shi na ji da zaka saurara wanda mutum zai ji yana da na fara wannan sai naga cewa ya kamata in yi abin da mutane su kuma zan sauƙaƙa musu aiki sai na fara gaskiya ba zan ce ga wanda na kalla ne ba gaskiya dan wanda yake yi kafin ni wallahi ban ga yana yi za iya cewa kai ne na farko ko na biyu to gaskiya in ma ba ni ne na farko ba ni ban san wani bayan ni wa lokacin da na fara ma na gaya gida da Viva Video nake yi to sacin ne na nemi wanda application ne is better than Viva Video da zai iya bani abin da nake so shine sai suka min recommending KineMaster wanda na ga yana amfani da KineMaster Google ne aka gaya min KineMaster zai min better than Viva Video na ɗauko shi ne tagwalan gwaji har sai da na gane yadda zan iya sarrafa shi nan ka danna wani gurin in na kasa ganewa in shiga in Google ya zan in sarrafa kaza a KineMaster to duk wani abu da nake yi ina ga sai da ni shekara kusan 3 ina yin harkan da iya wayan hannuna man da tsakar gida ta dinga hada rigima da wayan kai ba zan ce da labarin da na faɗa tashi da gura yau wannan aiki nake shiga da yar wayata kai shiga ne recording yau wani editing ka tada da mutane hankali na can nan ka tada ya musu kai daman tashin hankali sai mara gaskiya sai wanda ka faɗi labarin da baya san zai yi wuya duk wanda yake bibiyar labaran Kannywood ya ce bai san tashar tsakar gida ba a matsayinka ne mai kawo tsegumi daga Kannywood ya kake fuskantar kalubale daga jaruma wannan kin san da abin da mutum yake ba zai rasa kalubale ba tabbas an fuskanci kalubale sosai akwai shi kenan an fuskanci kalubale saboda duk abin da zaka faɗa na labarai wanda ba wani media personal da zai ce yana kawo labarai sannan ya ce bai fuskanci irin wannan kalubalen wani nasa ya fi nawa wani bai kai nawa ba amma definitely ana fuskantar kalubale na fuskanci kalubale da dama na yi faɗa da mutane da dama ba kuma dan na yi rashin gaskiya ba wanda zan iya kyautar san cewa gaskiyar da nake kai ita ta saka har yanzu ban taɓa tsayawa a gaban ɗan sanda ko gaban alƙali ba kuma ina mai tabbatar miki da an yi petition a kaina da kai ƙara police station da nema na da 'yan sanda ya fi mutum 20 saboda kawai labarin da nake kawo saboda wani za ka kawo labari ne bai masa daɗi ba ba kuma fa abin da yasa na ce miki gaskiya na saboda ni ba zan kawo labarin da ba haka yake ba sannan kuma ba zan kawo labarin da ban gan shi a media ba kin fahimta zai zama dai kana da evidence wanda ko da an tambaye ka ga hujja mafi yawancin labarin abin da yake faruwa shine an ce yar karkatacce kuka mai dadin hawa ko kuma ido wa kare na wanda kake gani yawa to na kasance a cikin yan fim haka na dan fara waƙoƙi ina da iyayen gida a cikin yan fim an san ni dan fim dan Kannywood yawa tunda ko na ki ko na su Kannywood ce ta samar da ni to sai ake ganin idan na faɗa kamar tona asiri kamar na jikinka ne ya maka kamar ƙaninka ne ya maka faɗi dole kaga zaka nemi ka ladabtar da shi to suna gani na kusa da su fiye da ragowa za a iya yin labari ya sati bai yi trending ba amma kana yi zai yi trending sannan kuma ni zai zama mun matsala na yi rigima da ba zan ce rigima ba dai amma misali dan za a kira ni ne a waya a ce kar ka je guri kaza wance tana neman ka da yan sanda ko kuma abin nan Alinuhu ya kashe min rigima Lawan Ahmad ya kashe min Baban Lahayat ya kashe min rigima ga sunan dai duk wa'annan to Allah ya saka ni kuma ina zaune da manya na lafiya sai kasance da rigima da ta taso ji an fara rigiman ma kafin ni in je
su sun riga sun kashe ta. Kuma in suka kira ni suna mun faɗa dan me zaka yi kaza kai kaza kai dan presenting musu wannan hujjan nawa. Ko dan kwanakin nan akwai wannan da aka yi na wata jihar ma bari tunda interview muke kan kama suna ta shigo fim da aurenta. Okay. Da ta shigo fim da aurenta sai mahaifiyarta da kawarta da mahaifiyarta sai suka same ni sai suka nuna min cewa suna son su jawo hankalin wancan yawwa cewa da auren da ta je tana yin fim kuma yan fim din nan an yi su daina saka ta sun ƙi saka ta to in aka san tana da aure za a dina mutane za su sai mahaifiyar ta yi bidiyo ta faɗi cewa wannan ƴata ce ba da yawu na ta shiga da yawu na ta shiga kuma ba da yawun mijinta ba to wannan kawarta ta zo ta kawo min bidiyon sunan cewa da mahaifiyar ta gaida da farko na ce ma ba zan saka bidiyon ba sai ta sa mijinta ya kira ni shi mijin nata shi mijin nata sai yake tabbatar min da cewa wannan bidiyon ba sahihi ne wannan matar surukarsa ce kuma shi ma gashi nan a Freedom Radio yana magana da Salisu Zango wannan kes din yanzu haka yana kotu ana wannan maganar sai na zo sai na yi posting din tashin hankali mai ubangidanta wani babban jarumi ne shi ma kuma yana daga cikin manyan jigo a Kano din nan ya tada hankalinsa yana nema na har ya je petition kan wai ai wannan matar wata mata ce muka samu ba mahaifiyarta ba wata da kawai dan mai tanishin image din da muka kirkira abu zama kage ya kira ni dama an gaya min cewa yana nema ni so ina ganin kiransa surukula ta nuna min shine na daga kira kaza bambami ta inda ya shiga ba ta ne yake fita ba yaran Kano din nan kaza don kuna neman suna ko kuna neman trending sai kai dade ai tambaya ta zaka yi mecece hujja ta yin wannan abin ko kotun da kai ni sai an mun wannan tambayar cewa me ya saka na ce kaza nace ba ni na dauki bidiyon nan ba ma da farko an kawo min ne uwa tana kuka akan a ceto yarta daga wannan halin da take ciki kuma ban saka wannan bidiyon ba sai da na kira number ta ban same ta ba dan in ji daga bangaren ta shi kuma mijinta ya kira ni ji faduwa ta zo daidai da zama shi kuma mijin nan nata ya tabbatar min da wannan matar surukarsa ce babata ce kuma ni an yi a jawo hankalinta ta gane illar abin da take ciki take bata abin nan ba so na saka bidiyo so duk abin da aka ce in zo in presenting zan yi presenting wannan hujjojin shi kansa mijinta sanda muka yi magana da shi na yi recording dinsa mun ma yi magana da shi akan zai kawo mun kwafi din sammacin da ya yi kamata in tabbatar da cewa kes din nan ba yana kotu ba auren aka riga aka kashe ba don haka labari na babu wani abu na kirkira ko wani abu da ne cin abin to maganar da ake an kashe auren ta zo ta ci gaba da fim din amma kwanan naga tana zagin shi wannan wanda ya so ya daure ni saboda shi ubangidan nata ta yi butulci ban san me ya hada su ba kawai naga a social media ba ta kama sunan shi ba dai irin wannan dukan ba kama sunan amma kana ji ka san da wa take wanda shi ne in kaga irin ta da jijiyar wuyar da yake kamar